الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شي قبدا كرات مدارج السالكين بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين مناشك منزلة التفويض منفرد تعريف تفويض يدي زود جوجن صاحب المنازل دوكما الشرح عند من مدارج يكي يازمز عند يككاو شناس حجوجن دسكنون چيوا تفويض منزلة چي مي جرما mai muhimmanci amma ba ta dara ba sama take da manzilar at-tawakkul ba sabanin abin da shi mai manazil yake fada inda yake cewa huwa altafu isharatan wa awsa'u ma'nan min at-tawakkul saka yace falladhi nadhhabu ilayhi mu inda muka fahimta mu ta kai mu shine anna tawakkula awsa'u min at-tafwid wa a'la wa arfa cewa tawakkali yafi tafwidi yalwa yafi shi daukaka yafi shi girma kuma zai za a zo da bayani a cikin sharhi da yake cewa akan maganganun Imam Abu Ismail al-Harawi yace qawluhu fa inna at-tawakkula ba'da wuqu'i as-sababi wa at-tafwidu qabla wuqu'ihi wa ba'dahu fadarsa da yace ai tawakkali yana zuwa ne bayan akwai sababi shi kwa fawadawa Allah al-amra tana zuwa kafin sababi da bayan sababi yani abin da yake nufi anan bisabab da sababi shine al-iktisab wato tsururi tsururuta wato mutum kokari yake yi ya himmasa ya rike sababi sai kuma ya dogara akan Allah subhanahu wataala sababin ya kai shi wanda kai fawadawa Allah lamarin sa shi a maganar Abu Ismail Harawi wanda fawadawa Allah lamarin sa tun kafin ma sababin ya zo ya riga ya fawadawa Allah sababin wato da kafin sababi da zuwan sababi da bayan sababi ya fawadawa Allah lamarin sa yace fal mufawwidu kad fawwada amrahu ila Allah qabla iktisabihi wa ba'da iktisabihi wato mai fawwala wa Allah lamarin sa ya barwa Allah al'amarin sa tun kafin ya riko da sababi da bayan riko da sababi wal mutawakkilu kad qama bis sababi shi ko mai tawakkali ya rike sababi wa tawakkala fihi ala Allah sai ya dogara akan Allah ya taimaka masa wato wannan sabbin ya kai shi ga gaya fasara tafwid aswa saboda haka tafwidi ya zama yafi ausa ya zama yafi yalwa fayuqalu to jawabin da za a bashi anan shine wa tawakkulu kad yakunu qabla as-sabab wa ma'ahu wa ba'dahu ai tawakkali zai iya kasancewa kafin sababi da kuma tare da sababi da kuma bayan sababi fayatawakkalu ala allahi an yuqimahu fi sababin yusilhu ila matlubihi wato ya tawakkali akan Allah ya dogara akan Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsayar da shi a cikin sababin da zai kai shi zuwa abin da yake nema fa idha qama bihi tawakkala ala allahi hala mubasharati yanzu misali mutum ne zai kasuwanci ai kafin ma ka fara kasuwanci ka nemi jari ka dogara kan Allah ya baka jari ko baka ba ai tawakkali ne ka dogara akan Allah Allah ya baka jari in ya baka jarin nan ka dogara akan sa a cikin kasuwancin nan naka Allah ya sa albarka a ciki in ka gama saye kasiyar ka dogara akan Allah Allah ya baka riba a ciki ya amfana kaga tawakkali ya zama kafin sababi da lokacin da tare da sababin da kuma bayan sababin yace saboda fa idha qama bihi tawakkala ala allahi hala mubasharatihi in kuma ya tsaya da sababin ya dogara akan Allah lokacin mubashara da sababi
فإذا أتمه توكل على الله في حصول ثمرته إذن كما يا جمع سيدوغر أكان الله يسرسكي ربان ديكي نما دوان السبب فيتوكل على الله قبله ومعه وبعده سيدوغر أكان الله سبحانه وتعالى كافن سببي دتارد السببي دباين سببي فعلى هذا هو أوسع من التفويض على ما ذكر سرك إذن أكد وكيوانا أشي توكل ما يافف تفويضي يلوى أكن أبن دشي أبو إسماعيل الهروي يأنبتا وقوله سننو نفدس وهو عين الاستسلامي شيني عينهن ميك أويا أي التفويض عين الإنقياد بالكلية إلى الحق سبحانه أي تفويض فوضاوة shine ainihin wato rusunawa daga baki ɗayan mutum zuwa haƙƙin Allah subhanahu wata'ala wala yubali akana ma yaqdi lahu alkhair am khilafuhu kuma bai dan ba abinda Allah ya shar'anta masa abinda Allah ya kudurta masa alkhairi ne ko ba alkhairi bane bai dan ba ya riga fawda ala lamarin sa wal mutawakkilu yatawakkalu ala Allahi fi masalihihi shi ko mai tawakkali yana tawakkali ne akan Allah aka bin yake maslaharsa abin da yake nema yace wa hadal qadru huwa alladhi lahidahu alqawmu fi hadmi maqami tawakkuli wa raf'i maqami tafwidi alayhi wannan qadarin shine abin da wato wannan bangare na al'umma sufai suke amfani da shi na kariya wato maqamin tawakkali da daukaka maqamin fawalawa akan sa wa jawabuhu min wajhaini jawabinsa kuma zai zo daga fuska guda biyu ahaduhuma ta farko annal mufawwida la yufawwidu amrahu ila allahi illa li iradatihi an yaqdi lahu ma huwa khairun lahu fi ma'ashi wa ma'adihi ai wanda fawwala lamarinsa ga Allah hakikar fawwalawa ai abin da yasa fawwala lamarinsa ga Allah shine ya barwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa abin da yake alkhairi a gare shi a cikin rayuwarsa da lahirarsa kamar yadda ake faɗa cikin wannan ju'aul istikhara wacce muke ko yace allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqaddirhu li wa yassirhu li wa barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri fasrifu anni wasrifni anhu kaga wannan ai fawwala wa Allah subhanahu wataala akai cewa ni ban sani ba kai ka sani Allah duk abinda ka sani alkhari ne agarin abinda alkhari ne agarin ka tabbatar min da shi idan ba alkhari bane ka kawo min da shi wannan shine fawwala wa Allah ba wai kai fawwala masa wai ka ce ka yadda ko alkhari ko sharri ba a'a kai fawwala masa saboda ka san cewa shi ubangiji ne mai jin kai shi ubangiji ne masani shi ubangiji ne mai kudura kuma jin kansa da lutufinsa gare ka zai sa ya zaba maka abin da yake alkhairi gare ka idan ka bar masa zaba ko bawansa ne yazo yace ya amince masa ya yadda shi yafi shi sani ya zaba masa alkhairi to abin da Allah ya zaba koda abin da ranka baya so ne sai ka bi saboda ka yadda cewa abin da Allah ya zaba ka shine alkhairi abin da kake so ba shine cewa in kana al-maqdi lahu khilafu ma yadhunnuhu khairan fa huwa radin bihi idan abinda Allah ya kaddara masa ya zama sabanin abinda shi yake tunani shine alkhairi to zai yadda da shi ya yadda da shi saboda ya yadda cewa shi sanin sa bai kai sanin Allah ba akwai alkhairin da bai san shi ba ko alkhairin abu abo yake ko alkhairin ajinkirce yake ba yanzu yake ba ko bai fahimce shi ba saboda kai tunda har ka barwa Allah to koda abinda Allah yayi maka kai a gurgun tunaninka kana gani ba shi alkhairi ba tunda ka barwa Allah yadda zakai kai da cewa wannan shine alkhairi ka soke abinda tunaninka yake kai li annahu ya'lamu annahu khairun lahu wa in khafiyat alayhi jihati almaslahati fihi saboda ya san cewa abinda Allah ya kaddara masa shine alkhairi a gare shi koda fuskar maslahar ta buya gare shi bai gane ba a lokacin bai fahimta ba kuma sau da yawa abu zai same ka a lokacin da ya same ka kana rikici baka gane me yasa Allah ya maka wannan ba
amma in ka yadda cewa Allah kana zaune yau da gobe sai ka dinga ganin hikima ka dinga ganin alkhairi kaga cewa ashe shi yasa Allah yi haka ashe shi yasa Allah yi haka mu ba mu sani ba to wannan shine wato samara na fawadawa Allah lamari da dogaro akan sa da yadda da abin da ya aikata in ka yadda kafin ma ka gane maslahar kai imani cewa Allah baya kuskure kuma abinda Allah yayi shine alkhairi to kana zaune zaka dinga ganin hikima tana budewa wato alkhairan suna bayyana maslahar kana gani wacce a lokacin da abin ya faru baka sani ba yace li annahu sai yace wa hakadha halul mutawakkil sawa wannan kuma shine halin wanda yake tawakkali shi ma haka halin sa yake in yayi tawakkali ga Allah shi ma ya yarda da abinda Allah yayi بل أرفع من المفوض بل حال سما يافدك أكن وندي وندي كي مفوض دوا لأن معه من عمل القلب ما ليس مع المفوض سبودا شي توكلي أكوي أي كن زوجيا وندي كي تارد شي وندي بايا تارد فوض دوا يوان شي إذن متين يفوض الله الله لا مرنسا يفوض الله سيابري وندي كمي كي دوغري بايا فوض وندي دوغرا bayan ya fawwala wa Allah lamarin sa zuciyarsa nan tana tsaye yana ta roƙon Allah taimako wannan aikin na zuciya wannan kadarin yasa tawakkali ya daga daraja akan tafwid yace fal mutawakkilu mufawwidun wa ziyada wanda yake mutawakkili ya zama shi mufawwid ne ya fawwala kuma da akwai ƙari akai fala yastaqimu maqamat tawakkuli illa bi tafwid ai muqamin tawakkali baya tsayawa sai da fawadawa baka dogaro akan Allah idan baka fawala masa labarinka ba dogaranka bai cika ba saboda zaka dogara akan sa ne kana shakka ko zai iya ko zaka dogara akan sa ne kazo kana jayayya da shi kana so ka nuna masa yadda zai aiki kaga dogaro bai cika ba amma in ka dogara akan sa kuma dole dogaran nan yana tare da yadda da cewa ka amince zai maka abin da yake shine mafi alkhairi fa innahu idha fawwada amrahu ilayhi ya'tamada bi qalbihi kullihi alayhi ba'da tafwidihi shi mai tawakkali bayan ya fawwala lamarin sa ga ubangiji subhanahu wataala yana dogaro da zuciyarsa ga baki daya akan sa bayan wannan fawwalawa wannan dogaran da zuciyar da yake yi bayan fawadawa shine wato qadarun za'id shine wannan abin da ya dora akan tafwid wanda ya sa darajar tawakkul tafi darajar tafwid yace alwajhu thani fuska ta biyu da wannan maganar anna ahamma masaliha tawakkuli husulu maradi mahbubihi wa mahabbihi cewa mafi muhimmancin maslahohin da mutawakkil sune samun yardar ubangijinsa da abin da yake so fa huwa yatawakkalu alaihi fi tahsilha lahu yana dogaro akan Allah dan ya samu wa'annan abubuwan da Allah yake so fa ayyu maslahatin azamu min hadha wace maslaha ce tafi wannan shine karatun da aka yi jiya ka dogara akan Allah subhanahu wata'ala akan ya shirye ka iso abin da Allah yake so ko ba haka ba akai wannan shine mafi girman tawakkali cewa maslahar da kake nema maslahar kusanci da Allah maslahar aikata abin da Allah yake so maslahar barin abin da Allah yake ki maslahar ka samu yardar Allah maslahar ka samu soyayyar Allah subhanahu wataala akan ta kafi dogar mai tawakkali akan ta yafi tawakkali akan ta yafi dogaro akan tsaida addini akan kansa da tsaida addini a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin to menene yafi wannan girma amma tafwid fa huwa tafwidu hajatil abd al-ma'ishiyya wa asbabiha ila Allah shi ko fawwalawa abinda ka fawwalawa Allah bukatunka ne na rayuwa su kake dubawa da sabubban su ka fawwalawa Allah arzikinka ka fawwala masa lamarinka wajen jarrabawa ne ka fawwala wajen promotion ne a wajen dukiyarka ce wannan abubuwan duniya mutum yana cewa ya fawwala wa Allah sallah
ko ka fawala masa azumi ka gane kaga wannan ba tafi bane wannan idan kace ka barwa Allah to wannan sunansa tadiyya kayar ne ya dora maka ba za ka fawala masa ba wannan kuwa ba dora maka kai kake nema a wajensa wannan abu ne laka wancan kuma abu ne alaika to mai tawakkali yafi karfi akan abin da yake alaihi akan abin da Allah ya dora masa yafi neman taimakon Allah Allah ubangiji ka taimake ni na sauke nauyin da ka dora min kaga wannan ba fawala bane to yaya abin da ya raciyu da abin da yake mahbubacin Allah zai zama yana ƙasa da abin da ya rayu ya raciyu kai abin da kai kake so kafa wala masa harkar arzikin ka kafa wala masa harkar lafiyar ka kafa wala masa lamarin ka in maki ne yazo kafa wala wa Allah Allah ya kai duk wannan ba laifi bane amma tawakkali bayan waɗannan abubuwan tawakkali ya dara wannan saboda dogaro ake akan Allah akan abubuwan da Allah ya dora maka ka dogara akan sa ya taimake ka ta wannan fuskar ibn qayyim yake cewa tawakkali yafi tafwid daraja yace fa innahu la yufawwidu ilayhi mahabbahu ai baka fawala wa Allah abinda Allah yake so wal mutawakkilu yatawakkalu alayhi fi mahabbihi shi kuwa mai tawakkali yana tawakkali akan Allah akan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so wal wahmu inma dakhala haythu yadhunnu dhannu anna tawakkula maqsurun ala ma'lumir rizqi inda ake samun wahami shine idan mutun ya dinga tunanin cewa ai tawakkali tawakkali ya takaita akan abin da yake sananne na arziki cewa in ka ce kai tawakkali ai kai tawakkali ne akan ai Allah ya baka arziki Allah ya baka abinci Allah ya baka da Allah ya kare ka daga sharrin makiya in ka dauka annan tawakkali ya tsaya to sai ka samu wannan kuskure wa qutul badan da abincin da zaka ci a cikin cikin ka wasi hata jismi ko lafiyar jiki wala raiba anna hadha tawakkul naqis بالنسبه الى التوكل في اقامه الدين والدعوه الى الله الحالي wannan tawakkalin haqiqa tawayyi wannan babu shakka tawayyi ne idan aka auna shi da tawakkali a cikin tsaida addini da kira zuwa Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine babban tawakkali da ake yi to qala sahib al-manazil yace wa huwa ala thalathi darajat tafwid daraja uku ce الاولى تفرقوا ان يعلم ان الابدا لا يملك قبل عمله استطاعه فلا يامن من مكر ولا يياس من معونه ولا يعول على نيه شيني يسني cewa ان الابدا لا يملك قبل عمله استطاعه cewa bawa bai mallaki wata istita'a ba bai mallaki wani iko ba bai mallaki wata iyawa ba kafin yayi aiki kafin aikin sa wato istita'a da turanci capacity ko ability sai ka jance in ka jance ai baya iya tashi ma'ana ba zai iya ba bashi da ikon tashi ko shi da kansa ba zai sai ka daga shi bashi da istita'a shine bashi da istita'a ko ai baya iya hakuri ma'ana zuciyarsa ta bakar fusa da kamar yadda yake cewa qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ila lan tastati'a ma'i ma'iyas lan tastati'a ma'iyas sabra ba za ka iya hakuri da ni ba kaga to saboda haka wato bawa bai mallaki istita'a ba kafin yayi aiki Allah ne yake bashi iko dukkanin abin da ka aikata ba kada ikon aikata shi sai Allah ya baka iko muna daukan wani abun kullun numfashi wannan da kake yi ya shiga ya fita kowanne numfashi sai Allah ya baka iko kai shi shi yasa rana ɗaya sai kai numfashi sai ya shiga sai ka kasa shakar iska sai numfashin kai dauke sai asibiti ko sai yanka zuciya ko mutuwa saboda numfashin ya dauke fitsari wannan mutun ya je kullun mutun ya sha ruwa ya je ya bawadi ko ya wata rana sai mutun ya je ya kasa fitsari sai jami'i ko ba haka ba
wato dukkanin abin da zaka aikata sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon aikatawa. To amma muna cikin rayuwa ba ma tunawa. Ka tashi lafiya. Sai kaga wanda ya kasa tashi da ka san lalle ba karma bai maka ba. Ka bude idanka kai kallo sai kaga makaho. Zaka san bai wanda Allah ya maka kullun kana gani. Ai magana ka ji. Sai kaga wanda baya jin magana. Bebe ka bude baki kai magana sai kaga wanda bai iya magana ba. An gane tunani hankali kana cikin hankalinka sai ga wanda aka dauke wa hankali dukkanin abin da zaka aikata duk aikin da zaka yi sai Allah ya baka ikon aikatawa idan bai baka ba ba zaka iya ba sallan nan za a yi kiran sallah idan Allah bai tashe ka ba zama zaka yi ai sallar a gama kana zauna kana hira wace sallar ta zo kana zauna kana hira wace sallar ta sai Allah ya ga dama ya tashe ka an gane zaka wato kafin aikin ka ka sani kai da kake aiki ka san cewa kafin kai aikin nan baka da istita'a Allah ne ya sa ya halicci wannan iyawar a cikin ka wannan ikon Allah ne ya halicce shi idan bai halicce shi ba baka da shi fala ya amanu min makri saboda haka kada ya amince da makrullahi kullun wato fansan al'ad mu'mini yana nan tsakanin haufu war raja kada ka amince kada ka dauka cewa kullun kana numfashi yau kana numfashi gobe ka dauka gobe zaka numfashi wata ila numfashin ka yanke yau ka je kana cikin saban Allah sai Allah ya dauke numfashin ka muta cikin wannan halin kaga makrullahi ne ko ba haka ba ko kuma ka je ka lokacin ibada sallah ka ki kai sallah ka zama ta rukusa ji kana jira ai bari a gama sai na gama ganin wannan film din kana nan ka mutu kaga makrullahi aikin alhari kana so kai baka yi shi ba yazo ka karasa halin da zaka yi duk wannan makrullahi ne wato makrullahi shine hana ka wannan istita'ar da zaka samu taufikin sa Qur'ani yace afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun shin sun amince da makrullahi yace babu wanda yake amincewa ba wanda yake yayyada da makrullahi sai mutane waɗanda suke hasararru saka mu'mini kullun yana cikin tsoron makrullahi har sai sanda me sai sanda yaga kafarsa ta shiga cikin aljannar Allah amma in ba haka ba kada ka amince makrullahi to amma kuma an ce kana tsakanin raja'u da khauf yace wala ya asu min ma'aunatin at the same time kuma kada mutum ya yanke kauna da taimakon Allah kaga kada ka amince makrullahi amma kada ka yanke kauna da taimakon sa subhanahu wata'ala wala yu'awidu ala niyya kada kuma ya dogara akan niyyarsa saka abu guda uku na farko idan har ka san cewa baka mallaki istita'a ba to zai hafa maka abu guda uku na farko ka san cewa Allah zai iya dauke istita'an nan ko yaushe ga dama saka ka tsaya kana roƙon sa kada ya dauke sannan kana roƙon nan kai masa kyakkyawan zato cewa zai kawo maka taimako ba zai yanke taimakon ba sannan ka yadda cewa ba kai kai ne kai ba Allah kada ka dogara akan kanka a'a Allah shine hatta niyyar kada ka tashi kai sallah Allah ne ya halicci wannan niyyar a cikin kanka kada ka dogara akan ta wato ka ci gaba da dogaro akan Allah Allah ya ci gaba da kimtsa maka da kuma baka istita kai aikin alkhairi wannan shine fawwalawa shine darajar farko ta fawwalawa Allah lamarinka gabaki daya cewa ba niyyar ka bace bayin ka bane kuma ka san cewa idan ya ga dama yau ba za ka iya ba ai yace haqqaqo anna istita'atahu bi yadillahi la bi yadihi ai bawa yace haqiqi cewa iyawarsa da ikonsa a hannun Allah take ba a hannunsa ba
فهو مالكها دونه تشوى ألا شيني يملك ونن إيا وربا شيبا فإن لم يعطه الاستطاعة فهو آجز إذن ألا بباش إيا وبا تشي آجزيني بازي إيا با فهو لا يتحرك إلا بالله لا بنفسه باوا بايا موسي سي da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake motsi ba da kansa ba Allah ne yake motsa shi fa kaifa ya amanul makra ya ya ko zai amince da makra shine Allah yake cewa afa aminu makra Allah shin san amincewa makircin Allah fa la ya amanu makra Allah ila alqawmul khasirun duk wanda ya amincewa makra Allah to hasarar ne ya riga ya hasara wa huwa Allah ya taharrakahu man من حركته بيده منين مكرو وند حركه ستيكي هننسا يكي حركه شي يكي حركه شي شيكنا سي ياغا داما زي حركاكا سي بركا دوك ايكين الخيرين دا كاغا كاي كدا كا دوكا كاي كاي كاجي كاي صدقه كاجي كاي كيوتا كاجي كا سادا زمنشي كاجي كا دوبو مارا لافيا والله الله ني حركاكا cikin hikimarsa da tawfikin sa da ya maka ya harraka ka kaje kai aikin alkhairin ya baka lada akai idan bai harraka ka ba da zuciyarka da ranka an halicci zuciya akan me jahilci da zalunci fahamal hal insan innahu kana zaluman jahula wannan shine nature na mutum Allah ya halicci mala'iku akan nature na rashin sabo لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون يا حالچي ملائكو akan wannan nature din kuma ya halici dan adam akan wannan nature ta zalunci da jahilci cin kafin ya halice shi malaiku suka fada ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak zaka sanya abu a cikin kasa wanda zai fasadi a bayan kasa wannan shine basic nature na dan adam wa ma ubri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi bana tsarkake kaina inji annabi yusuf alaihi salam itarai mai umarni ne da mummunan abu saka nature na dan adam shine ransa da shaydan suna shirya masa akan abin da yake saban Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ne cikin hikimarsa zai shiga tsakaninka da ranka da tsakaninka da shedan ya harraka ka zuwa aikin alkhairi so da haka fahimtar wannan yana da muhimmanci kware da gaske kama qala fi man mana'ahu min hadha tawfiq kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wa'inda ya hana wa tawfiqi walakin kariha Allahum bi'athahum فثبطهم وقيل اقعدوا مع القائدين منافقين ان فتي جهادي بس فتا با مي الله يجي شي الله شي ني بي سو يا تاشي سو با الله ياكي تاشي سو سودا cikin hikimar sa da adalci sai ya san cewa ba mahallin alkhairin sa bane saka ya zaunar da su aka ce su ku zauna da wa'inda suka zauna lafiyar su kalau suna da hali suka zauna tare da masu hujja an ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj su ba makafi ba su ba gurgwaye ba su ba marasa lafiya ba suna da hali amma sai suka zauna kowa ya uzuri saboda Allah bai nufi su dama da su fita samu wannan alkhairi na jihadi ba su suna gani abin jadi ne a wajen su amma Allah bai halicci wannan istita'ar a zuciyarsu na sifita samu na alkhairi na jihadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan rana yace fa hadha makrullahi bil abdi wannan shine makrullahi da bawan sa an yaqta anhu mawadda tawfiqihi Allah ya yankewa bawa wato abubuwan da suke abun elements na tawfiqin sa abubuwan da su yake samu tawfiqi wato Allah subhanahu wa ta'ala baya sa ka kaje ka aikata zina ko ya sa ka kaje ka shagiya ko ya sa ka je ka caca shedan ne yake sa ka da ranka
abinda Allah yake yi shine in yana son ka ya shiga tsakaninka da shedan da tsakanin da ranka karka aikata wadannan abubuwan kaga ba shi yasa kai ba dama ya halicce ka nature din haka cike innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi sai wanda Allah ubangiji na ya ji kansa sai ya hana shi kaga bai zalunce ka ba dan ka je ka aikata iyakaci kyauta ce kyauta ce kuna nan ga baki dai in naga dama na dauki mutum biyar na ba su kudi mutum biyar ba ba su ba ba za su na zalunce su ba ai ba naka na kwace ba ba ajiya ka bani ba ba shi ka bani ba ni naga dama na ba wannan baka isa ka tambaye ni me yasa na ba wannan ban baka ba kudi na ne ko to haka Allah idan ya ga dama ya shiga tsakanin wannan da zuciyarsa da shedan ya sashi ya kimtsa masa aikin alkhairi wannan kuwa sai ya kyale shi ba shi yasa shi ba fitaye kawai kyale shi yayi da ransa wannan ba zai ci ya zalunce shi ba sai aka kullun abin da ya kamata mutun ya nema shine Allah ya shiga tsakaninsa da ransa Allah ya shiga tsakaninsa da shedan Allah ya kimtsa masa wannan har ya samu wannan tawfiki tawfiki yake nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala yace wannan shine makarullahi an yatta an wa ya yanke masa wato abwan tawfikin sa wayu khalli bainahu wa baina nafsihi sai Allah ya kyale shi da shi da ransa wallahi yab'athu jawa'ihi wala yuharrikuhu ila mardati wa mahabbihi sai yazo maimakon ba zai tayar masa da abin da zai kirawo shi kuma ba zai motsa shi zuwa yardar Allah da abin da Allah yake so ba wannan shine makarullahi mutum ya shiga ya samu kansa a halin da Allah zai sa masa ido ya bar shi da ran nasa ko ya bar shi da shedan sai ta juya shi yadda suke so to wannan shine makarullahi shine ce fala ya amanu makarallahi kada mutum ya amince da makarallah ya ci roƙon Allah kada ya fada cikin wannan hali yace walaysa hadha haqqan alayhi yakunu zalima bimanihi shiriyan nan da tawfikin nan ba haƙƙin ka bane balle ka ce Allah ya zalunce ka ya hana ka gani kamar yadda wannan kyauta ta cike mutum yayi kyauta nayi kyauta ban baka ba ba za ka ce na zalunce ka ba ina zalunci a ciki ba ajiya ka bani ba ba bashi ka bani ba ba dole bane ni naga dama na ba wannan kuma ba shi wanda na ba wa din ba shi ya roke ni ba wacikida ko kuma ya roke ni na bashi ko kuma yayi min wani abu da nake gani ya cancanci na bashi kai kuma ban ga wani abu da yasa na ka cancanci na baka ba to haka idan kaga bawa ya je na saban Allah Allah ba shi yasa shi sako ba kawai Allah barin sa yayi da ransa da zuci da shedaninsa suka jefa shi dama haka ne ce na dan adam yake in an bar shi haka zai fara saka Allah shine kadai zai shiga tsakaninka da ranka shine magana annabi Yusuf wa ma ubarri'u nafsi ai raina ni raina ba ban saka ke ci ba raina bai fi ran wannan ba bai fi ran wani sarki ba a'a ita dai rai dama umarninta take mummunan aiki amma sai wanda Allah yayi wa rahama kuma Allah wato wannan kubutar da nayi Allah ne ya kubutar da ni daga wannan da ni ma na aikata abinda matan nan tace na aikata da ita sai ce bal huwa mujarrad fadlihi alladhi yuhmadu ala badlihi liman badalahu lahu wannan wato tawfiki fadalar Allah ce subhanahu wataala wacce ake yabansa akan wato kwararota ga wanda ya kwararata gare shi wa ala man ihili man mana'ahu iyahu kuma ayaba masa akan hanawa ga wanda ya hana falahu alhamdu ala hadha wa hadha yabo ya tabbata ga Allah akan bayarwa da hanawa so dukkanin abinsa da bayarwa da hanawa hikima ne da adalci
kuma ba za ka tambaye shi hikima tare da adalcin sa ba shi ya sani shi ya sani kamar yadda mutum in yake kyautan nan ko ya hana shi ya san me yasa ba wannan mai sa hana wannan to balle Allah subhanahu wataala wa qawluhu fadassa wala yai asu min ma'unatin kada yanke kauna daga taimako يعني إذا كان المحرك له إذا كان المحرك له هو الرب جل جلاله إذن وندي كي موسى شي إزواء الخير شيني الله جل جلاله وهو أكثر القادرين شيني ما في قدر المرس قدرة وهو الذي تفرد بخلقه ورزقه كما شيني يكاليتا ده حالت ترباونا ده أرز التنسى وهو أرحم الراحمين kuma shine mafi jin kan masu jin kai fa kaifa yayi asu mai ma'ona ji lahu yaya sai tsebe kauna daga ce makon da zai masa kun ga bane ki fada ko raja'u al khawf idan ka san cewa baka da istita'a kada ka amince wa makircin Allah kuma kada ka yanke kauna daga ce makon Allah subhanahu wa ta'ala kullun kana tsakanin tsoro da raja'i kana roƙon Allah Allah ya ci gaba da taimakonka Allah ci gaba da maka tawfiki Allah ci gaba da shiryarka amma kana tsoron randa Allah ya ga dama zan yi kana roƙo kada Allah ya yanke maka wannan taimakon har sai ka ga kanka a aljanna yace wa qawluhu wala yu'awwidu ala niyya fadassa kuma kada ya dogara kan niyyarsa ai la ya'tamidu ala niyyatihi wa azmihi wa yathiqu biha kada ya dogara akan niyyarsa da azamarsa ya amince da ita fa inna niyyatahu wa azmahu bi yadillahi ta'ala la bi yadihi da niyyarsa da azamarsa hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke ba hannunsa ba shine bayanin da muka yi daga farko saka abubuwan nan guda uku sun cika idan mutum ya riga ya yadda cewa idan ya san cewa bai mallaki istita'a kafin aikinsa ba to ya rike waina guda uku kada ya amince wa makircin Allah kada ya ɗebe kauna daga taimakon Allah kada kuma ya dogara akan niyyarsa wanda shine daraja farko ta fawwada wa Allah subhanahu wataala lamarinka to daraja ta biyu yace mu'ayyanatul ittirari shine mutum ya mu'ayyanar cikakken bukatuwa ta darura ga Allah subhanahu wataala fala yara amalan munjiyan ولا ذنبا مهلكا ولا سببا حامدا kada yaga cewa wani aikin sa ne zai kubutar da shi kada yaga zunubi shine bai halakar da shi kada kuma yaga wani sababi shine mai kai shi inda yake so ya kai ayu ayanu yu'ayinu faqrahu wa faqatahu wa daruratahu tamma ila Allah ai mutum yayi mu'ayyanar talaucin sa da bukatuwar sa da darurar sa zuwa Allah subhanahu wataala ya yadda cewa shi fakiri ne shine fakir shine mabukaci zuwa Allah subhanahu wataala antumul fuqara'u ila Allah ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wannan shaida musha'i mu'ayyanar wannan da rayuwarsa da lafiyarsa da imaninsa da ikhlasinsa da biyayyarsa da hannuwarsa duk gabaki da hannun Allah subhanahu wataala suke bi haythu yara fi kulli dharratin min dharratihi al-batinati wadh-dhahirati daruratan wa faqatan tammatan lillahi wato mutum yaga cewa a cikin dukkanin kwayar zarra tasa ta ciki da ta waje akwai darura da bukatuwa wato cikakkiya zuwa Allah subhanahu wataala fa najatuhu inna ma hiya billahi la bi amalihi saka kubutarsa a ranar lahira kubutarsa daga wutar jahannama kubutace da Allah ba da aikin sa ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da muka wuce baya inda yake cewa la yanju minkum ahadun bi amalihi dayanku baya kubuta daga wutar jahannama da aikin sa suka ce hatta anta ya rasulullah suka ce har kai ya rasulullah
yace yayi suka yace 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 hatta an yace hanni an illa an yace ga majani Allahu bi fadlihi wa rahmatihi sai dai idan ubangiji ya lullube ni da falalarsa da rahamarsa zaka shine wanda nake cewa la yake cewa idan mutum ya fahimci sananin bukatar zuwa Allah fala yara amalan munjiyan baya ganin wani aikin sa baya ganin wai shi yayi wani aiki wanda aikin sa ne zai cece shi zai yi aikin wato kana sallah kana azumi kana zakka kana aikin alkhairi amma ka san cewa kana da tsananin bukata zuwa Allah ya kubutar da kai daga azabar wuta zuwa aljanna wannan aikin ba shine aikin nan bai isa ya kubutar da kai ba sai fallar Allah da rahamarsa kada ka saki jiki kaga cewa ai kai kai aikin da ya kubutar da kai daga wutar jahannama shine abin da ke faɗa nan kada mutun yaga yayi wani aiki wanda aikin nan ya fitar da shi daga azabar Allah yana da tsananin bukatar falalar Allah da rahamarsa kafin ya fita daga wuta shine wannan la yara amalan munjiyan yace wala dhanban muhlikan wannan magana dai faɗa wala dhanban muhlikan ko zunubi mai halakarwa fa in arada bihi anna halakahu billahi la bi sababi dhunubihi fa batilun ma'adallahi min dhalik idan abinda ake nufi anan shine halakarsa a wajen Allah saboda zunubin da yawa Allah ne ba haka bane yace ce wannan magana bacacciya ce Allah ya tsare mu daga ita kuma wannan ba ita ce magana Abu Ismail Harawi ba zai faɗa abinda yake magana wace wa in arada bihi anna fadlallahi wasi'ata magfiratihi wa rahmatihi idan abinda ake nufi shine cewar falalar Allah da yalwar gafararsa da rahamarsa wa mushahadata shiddati daruratihi wa faqatihi ilayhi da mushahadar da bawan nan yayi na tsananin darurarsa da bukatarsa zuwa Allah tujibu Allah yara dhanban muhlikan tana wajabta masa kada ya ga wani zunubi zai halaka shi fa inna iftiqarahu wa faqatahu wa daruratahu ila Allah tamna'uhu min alhalaki bi dhunubihi saboda bukatuwarsa zuwa Allah da miƙa wuyansa zuwa Allah da yadda da cewa ya dogara akan Allah wannan tana hana shi zuwa halaka da zunubin sa id sahibu hadha almaqami la yasirru ala dhunubin tuhlikuhu wato wanda yake wannan saboda wanda yake wannan makamin baya durewa baya ci gaba da aikata zunubin da zai halaka da shi wa hadha haluhu wannan shine halinsa fa hadha haqqun wannan gaskiya ne mutumin da ya san cewa yana tsananin bukatuwa zuwa rahamar Allah in ya saba wa Allah me yake koma yake tuba in dai yana wannan halin saboda ai abin da ya fara cewa shine mu'ayyanatul ittirar ya mu'ayyana da bukata sai zuwa ga Allah subhanahu wataala to idan wannan ne halinka koda ka saba wa Allah baka ganin sunubin nan zai harka saboda ka saba wa Allah zaka koma wa Allah ka tuba sannan kuma ka nemi gafarar Allah ka jambare masa ka nemi ya yafe maka baka ganin cewa wannan zunubin ya halaka ka saboda ka rike wa Allah subhanahu wataala kuma ka koma kai mushahada ka san cewa Allah mai gafara ne Allah mai jin kai ne kuma kana bukatar ya karbi gafarar ka wannan shine zai sa zunubi ba zai halaka ka ba yace ho mai mushahid al ma'rifa wannan cikin mashadoji na al ma'rifa ma'abota sani wa qawluhu wala sababan hamila kada kuma yaga cewa wani sababi shine zai dora shi akan doran abin da yake nema ai yashadu anna alhamila lahu huwa alhaqqu ta'ala ya san cewa wanda yake daukan sa ya dora shi akan wannan abin da yake nema shine Allah subhanahu wataala walal asbabu allati yaqum biha kuma sababan da yake da su ba mun yi wannan bayanin in idan ciniki kake kada ka dauka jarin ka nema ka Allah nema ka idan wani mutum ne ya ce maka maka ka samu mukami ko ya nada ka wani abu ko ya appointment dinka ko ya baka jari to shi sababi ne zaka gode masa amma ka yadda cewa Allah ne yayi yace fa innahu wa iyyaha mahmulan billahi wahdahu da shi sababin da sababin gabaki daya da kai din bawan gabaki daya
Allah subhanahu wa ta'ala kirkire ku shi wanda ya dauka ya baka waye bashi waye bashi wane ne ya bashi ikon ya baka kaga Allah shine farko shine karshe shine abun godewa amma za ku gode masa dan shine sababi amma kada kaga cewa shine shi baka arziki Allah ne baka Allah za ku godewa shi yasa wayanda suka san Allah idan yanzu idan ka dauki abu ka ba mutum sai ya ce na gode wa Allah farko ashkurullaha awwalan dan Allah ne bani sannan na gode maka saboda kai ne sababi an gani amma yawancin mutane sai su manta da gode wa Allah sai su gode wa mutum su manta da gode wa Allah cewa Allah fa shine ya turo musu wannan arziki kuma idan Allah ya saukar musu da arzikin nan babu wani mutumin da ya isa ya hana Allah yayi zaka samu arzikin nan wallahi mutumin nan da bai baka ba Allah zai kawo maka ta wata hanya shi da Allah ya biyo da arzikin ta kanka ta kansa tawfiki Allah yayi masa ya samu ladan arzikin ka ya biyo ta hannunsa wanda kuma yake ganin zai rike ya yi ruwa ya samu kuɗiyarsa ya ruwa ya hana biski ne hana bayan Allah yana zaune ya rike dukiyarsa zai ga mutanen nan suna cin abinci ko baka ba kai ka hana su kana tare da mutane tare da kai kana da ƴan uwa suna da bukatuwa kana da kuɗi ka je ka aje a banki ka kankame su kana zaune sai kaga Allah ya kawo musu abinci Allah ya kawo musu abin sha idan kana da hankali kasan cewa Allah bai nufe ka da alkhairi ba ga kanan kana dan uwan su ko kana makwabcin su kana da abin Allah bai kaddara maka alkhairin da zai zama wannan arzikin da yake zuwa kai ka ba su ka samu dada ba faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu nafsihi wanda yayi ruwa kansa yayi wa ruwa wallahul ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum to saka kada mutun yaga cewa sababi shine yake kai shi wannan Allah ne yake kai shi saka wannan shine daraja ta biyu ice ne mutun ya mu'ayyanatul ittirar idan ya mu'ayyanar wannan bukatu zuwa ga Allah sai ya haifa masa abubuwan nan guda uku shi kuma baya ganin cewa wani aikin sa shine zai cetar da shi a wajen Allah rahmar Allah ce da fallar Allah baya ganin cewa wani zunubi da ya aikata ya halaka shi muddin dai ya dogara akan Allah ya tuba ga Allah to baya ganin cewa saboda zai wa Allah kyakkyawa kada ya dauka cewa Allah ba zai yafe masa zunubi ba kuma sannan baya ganin wani sababi shine ya kai shi zuwa abin da ya samu Allah ne kai shi wannan sababin kawai zahiri ne karki amma hakika Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna ganin wannan kullun da yawa mutane biyu suna rashin lafiya a ba su magani wani ya sha ya warke wani bai warke ba na dauke ku ko bi na ba ku jari miliyan daya ku je obalan dai ku sai abin da za ku saya ku je Kano ku je ku sayar wani ya riba wani ya asara ashe ba sababin bane ko amma an ce kai amma da a ce jari shine sababi da dabara da hikima ba za ka yi asara ba ko kuma idan kowa ya asara ko idan wani ya asara wani dole yi amma ba za a ga mutum wani yayi wani bai ba saboda haka ba sababi bane Allah ne yake da kai da sababin Allah ne yake rike da ku to a darajatu thalitha daraja ta uku an yi magana akan shi bawa yadda zai ga yadda matsayinsa yake dangane da Ubangiji subhanahu wataala daraja ta uku kuwa abinda zai kalla shine matsayin Allah subhanahu wataala dangane da shi shine yace shuhudun firajil haqqi bi milkil harakati was sukuni yayi mushahadar kadaitar Allah subhanahu wataala da mallakar motsi da tsayawa wal qabd
والبسط da dankewa da shimfidawa wa ma'rifatuhu bi tasrifi tafriqati wal jam'i da kuma sanin sa shi bawa da wato tasarrufin rarrabuwa da tattaruwa sami bayani saboda haka duk wannan shine daraja ta uku tafawwala wa Allah lamari darajar farko abinda kake dubawa shine shine kasancewa Allah ne cewa baka mallaki komai ba baka mallaki iko ba kafin kai aiki daraja ta biyu abinda kake duba dogaran ka da tsananin bukato kai zuwa Allah ka fawwala masa lamarinka to wannan daraja ta uku kai shaidar cewa Allah ya kadaita jamallakar motsi da rashin motsi hadhihi darajatu wannan daraja ta ta'allaqu bi shuhudi wasfillahi wa sha'nihi ta ratayu da mushahadar siffar Allah subhanahu wa ta'ala da sha'anin Allah wallati qablaha ta ta'allaqu bi shuhudi halil abdi wa wasfihi wacce take gabaninta ko kafinta ita kuma ta rataya da shaidar wato siffanta bawa da halin bawa da siffarsa halin bawa na bukatuwa izuwa Allah wannan kuma siffar Allah ta kadaiciwa da mallakar abubuwa ay yashhadu harakatil alam wa sukunahu sajiratan anil haqqi ta'ala fi kulli mutaharrikin wa sakinin wato mutun ya san cewa motsin duniya gabaki daya duk abin da yake cikin duniya motsin sa da rashin motsin sa masjar din sa wato inda abin da yake daga inda yake bullowa yake tasowa daga wajen alhaq ta'ala Allah shine alhaqu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli mutaharrikin wa sakin cikin dukkanin abin da yake motsawa da wanda bai motsa ba fa yashhadu ta'alluq alharakati bismihil basit sai mushahadar wato ratayar motsi da sunan Allah albasitu mai sakin abubuwa wasukunu bismihil qabid tsayawa kuma wato da sunansa alqabid fa yashhadu tafarrujihi subhanahu bil basti wal qabdi sai ya shaidar wato kadaitar ubangiji subhanahu wa ta'ala da saki da riko to wannan motsi da tsayawa ana amfani da ita akan wato tana kunsar abubuwa da yawa ka tashi kai sallah motsi ne kada ka tashi sukuni ne kana da arziki kai kyauta motsi ne rashin motsi rashin kyauta sukuni ne Allah idan ya ga dama ya saka ka motsa kai kyauta da shi in ya ga dama ya hana ka ka aje shi kana kallo ka tara sai ka zama mai ka zama cikin walladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfikunaha fi sabilillahi wayannan da suke tara zinare da azurfa su tara cilin dukiya ba sa ciyar da ita saboda Allah fa bashirhum bi azabin alim kai musu albashir da azaba mai radadi sune ranar tashi alkiyama wannan zinarin da azurfan za a dauka a gasa su a wutar jahannama anarkar da su zama molten gold zinare da anarkar da shi a wutar jahannama sai a dinga dauka ana shafa musu ko wace kuwa biha jibahuhum wa junubuhum jibahuhum wa dhuhuruhum wa junubuhum wa dhuhuruhum da kuncin su a shafa mutu a kunci a shafa masa a kwibi a shafa masa a baya sannan a ba su konkwada a ce musu hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun wannan shine abin da kuka ajiye wa kanku kun ajiye to gashi nan ku sha ba dai shikenan dukiya ce ko kudi ne ko ka ajiye zinare gashi nan an ajiye yadda ka ajiye din nan haka zaka tare da ita a wutar jahannama kana sha a tab a kunar ka da ita wutar ka sha
kuma Allah fa shine al-qabid shine bai bar ya fice tsakaninka da zuciyarka ya bar ta ta koya maka rowa saka fawwal maka ga Allah in ka san wannan zaka roki Allah Allah ya haraka ka inda ya kamata ya haraka ka ya kuma tsayar da kai inda ya kamata tsayar da kai a haddinsa wajen zanubinsa to ka zama Allah ya rike ka tab ya hana ka ka aikata zanubi wajen alkhairi zaka so Allah ya sake ka ko ba haka ba to idan ka san Allah shine yake infiradi da albastu wal qabdu da saki da ruko to sai ka dogara ka saka fawwal lamarinka a gare shi ka roke shi ya harraka ka zuwa alkhairi ya rike ka daga zanubi an gane abin da yake nufi shine abin da yake fada yake cewa shuhudun firajil haqqi bi milkil harakati was sukuni kai shaidar cewa Allah ya kadaita da mallakar haraka da motsi wal qabdu wal bastu ta riƙewa da kuma saki inda Allah baya son ya ganka ka roke shi Allah rike ni kada ka bar ni je wajen inda kuma yake son ya ganka Allah sake ni ka kora ni ka gani a inda ka gani an gane alqabidu albasitu ba kawai bai wajen hana arziki da bada arziki ba a gabaki da hada shi albastu da alqabdu suna da alaka da haraka da sukuni a duniya gabaki daya a kauna an gane yace wa amma ma'rifatuhu bi tasrifil tafrikati wal jam'i to sanin kuwa ma'rifat da zai yi na wato tasarrufin rarrabuwa da tattaruwa ay yakuna mushahidu arifan bi mawadhi'i tafrika wal jam'i ai shi wanda yake mushahadan nan ta Allah subhanahu wa ta'ala ya zama yana kuma sanin wato ma'ajin a tafrika da jam'i wato rarrabuwa da tattaruwa me rarrabuwa me tattaruwa yace al muradu bi tafrika abin da ake nufi da rarrabuwa nadrul aghyar duba izuwa wannan Allah wa nisbatul af'ali ila al khalq da dangana ayyuka izuwa halitta wannan kana cikin tafrika a ilmance kana ganin wane ne ya baka a wane ne ya mare ka a wane ne ya maka sharri a wane ne ya cuce ka mutum kana ganin sa kana gani shi ya aikata kana cikin tafrika idan ilimin ka kana da ilimin jami'i tattaruwa dukkanin waɗannan mutanen baka ganin su Allah ne baka Allah ne yi maka Allah ne kaddara maka an zalunce ka musiba ta hau kanka kada kaga cewa in ka kai maka matsayin jami'i baka ganin wanda ya afka maka gani kake ubangiji ya kaddara maka wannan sai ka tsaya ka duba ko dai wani abu kai wa Allah wannan abin da ya maka ya zama wato hanyar kafara ga zanubinka ko kuma akwai wata ni'ima da wata daukaka da Allah ya shirya maka wacce ba za ka samu ba sai ta hanyar wannan bala'in da ya maka to wannan ilimin wannan shine ilimin jam'u wanda kai ke kan tafrika ka tsaya kana ta fada da mutum kana ta kokawa da mutum kana jayayya da mutum wane maka wannan saboda kana kallon shi shine ya aikata alhali Allah ya ce wallahu khalaqakum wama ta'malu Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa ma asabaka min musibatin ma asabakum musibatin fa bima kasabat aydikum da abin da hannun ku suka aikata maimakon ka tsaya kana kallon wanda ya cuce ka ka duba kaga wannan cutarwar me na aikata ta jamu wannan ko kuma Allah ubangiji Allah ka sa wannan abin da ya same ni Allah ka sa ya zama sababin alkhairai da rasu ishi bakin cikin bala'i wucewa yake cikin lokaci kadan amma ita ni'imar da take biyowa baya da falla ita tana nan ta dawoma
yace saka wannan shine tafarka da jam sai kuma a cikin akwai hali na tafarka da jam a cikin halin ana ganin wani Allah idan ana cikin tafarka kuma ba a ganin kowa sai Allah idan ana cikin jam'i yace wato na farko shine ilimin tafarka da jam'u na biyu shine halin su to da wanda muka kawo karshen manzilar fawadawa kuma lokaci ya kare gobe insha Allah zamu shiga manzila ta gaba ita ce manzilatu fiqatu billah athiqa billah manzilatu fiqatu billah manzilar amincewa da Allah subhanahu wataala Allah ubangiji ya sa mu a cikin masu tawakkali da masu fawala masa lamarin sa Allah ya ba mu fahimta salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam قرأت الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين